baban Gawuna na rantse maka da Allah sai dai ka kira ni uwar ɗakin ka. Wallahi lokacin da ɗan ƙuda ya kawo ka gidan Tinubu wuya gemai haka nake jan ka muke zuwa wurare 2000 sha'awa take baka a wannan lokacin. 2000 sha'awa take baka a wannan lokacin. Da kai kuma matawalle da kake zuwa kake jan ɗan baba a wannan ka tabbatar kan cewa recording yake maka. Duk wani abu da kuke yi da shi recording yake yi. Wayoyi biyu gare shi yana recording. Yauwa saboda ranar da baka bashi kuɗi ba dan cinnaka ne shi bai san na gida ba. 50,000 ɗan baban Gawuna sha'awa take bashi. Na ɗaya kenan. Na biyu kai kuma da kake zuwa ɗan baba kake zagin malam Fantami akan Jamilu Isiyaku gwamna. Ai to baka san wani abu ba. Ai shi dan sunna shine zai so Fantami, wanda ba dan sunna ba wallahi bai san Fantami. Sannan ja'oji na sai fadan ja'oji daga rana mai kamar ta yau dan baban Gawuna idan ka haifi cikin uwarka da ubanka na Niger, tunda dai kai dan ba dan Najeriya bane ba ko ba dan Najeriya bane kai ka je Niger kai siyasa ka, kuma a Niger ba za su yadda mutane ne na kirki ba su yadda da gurbatacce irin ka ba. Kai akwai wanda ya kai ka cin mutuncin mutane da tozarta su akan kuɗin da ake biyan ka har kana da bakin magana. Wallahi daga rana mai kama ta yau har 2027 dan baban Gawuna duk wanda ka fito ka taba nasabarsa a siyasa a social media ko kuma ka taba mutuncinsa a social media, wallahi mun sa kafar wando ɗaya da kai sai na fito ne maka cin mutunci tunda ban taba ka ba iya abinda na sani mutunci ne tsakanin ni da kai, kuma ka san ni zakanya ce bani tsoron kowane dan kutumar bantan bura'u ba, bani tsoronsa tunda kai kare ne baka san menene mutunci ba. Inda mutunci ya zo sa baka sani ba, mutuncin ka ɗaya inda mutum zai baka kuɗi. To 'yan siyasar da suke baka kuɗi kake cin mutuncin mutane, ni a kyauta zan yi duk wanda to ai laifinka ne kai ma dan ƙuda kai ka kwaso mana kare ka kwaso mana cinnaka. Lokacin da kake zuwa da shi zan sa muku hoton shi anan gemai haka muke yawo da kai. Ai ko baka yi min rana ba, ni ne maka rana dan baban Gawuna. Har kana da audacity din zuwa ka kafe ni wai ka ce zaka ci min mutunci. Wane ne kai sanda ka zo a geme inda ka san akuyar da ta dade bata ci dusa ba, wai har kai ne wai zaka zo wai ka rinka kafe mutane masu daraja ire-iren su ja'oji, wai kana cewa kana ci musu mutunci. To na rantse da Asamadu duk dan siyasar da ka ƙara kafewa dan baban Gawuna ka ci mutuncinsa sai na kafe na ci mutuncin iyayenka, saboda iyaye ba su fi iyaye ba, kuma ni ban kwaina sai da zakara, kuma ban fito ba akan ka sai da na shirya. Idan baka ƙiji ba za ka ƙi gani ba. Ana mutunci da ku ɗan kan babban bura'u ba ku san mutunci ba. Karnuka kare na faɗa in ka raga min ɗan baban Gawuna gutsun uwarka.